ido ya yi shanawa. Ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma. Wannan fa yarinyar wannan tuɗe mata kaɗan da alamu za ta ci Allah ya dogon mata akwai ibar Allah ya ɗaya nake ci wannan da ɗan da ƙarni ke za ta ji ba dogon mutum da ci akwai na ɗan abinci ana akwai na ɗan abinci ba za ta wajen da ba ranar da ba fara mata saboda ya za a yi mata da dolar da na bada kayan tsari. Gaskiya shi ke kokari don koya mata tarbiyya, amma ta mai shi kamar ba wanta ba, ta ɗau hali ba halin gidan su ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki. Wannan yarinyar ba inda take wannan kwallo wanda take cin abinci wallahi sai kin ga ai da gani yarinyar nan ci za ta yi wallahi duk wanda ya ga wannan kayan hada ya ga wannan kayan tsarin to ba sai mun yi ciniki ya cikan aljihuna da kuɗi ina cika mun aljihuna tana tafiya sai ta karbo yan canji to fa sai dai ta bani rabi ko da bai rabi fata dan da ganin alamu wannan ci za ta yi a ba zan yi asara wallahi a banza nake samun kuɗin mulmula wannan uban tuwon semo idan ka kwasa girki haka a wallahi a kin je kin yi kwana house to sai kin raba kuɗi rabi da kwata kin ba sai in baki rabi ta biye wa shirin zuciya ta ki haƙurin maraicin duniya, ta ki jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta mai shi kamar ba wanta ba, ta ɗau hali ba halin gidan su ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi wanda ya zo ga wannan kayan shagon ya kayan haja kayan tsari ne kuma ya rage miki. na haka kuma wai na ta kone ya dan sa mata mai da Allah dan ya sa mata mai to ya wannan ya kone kin ga wannan mama ya kone ba ba wani yan aiki ne hakan nan wallahi ni ba na son aiki nan baya alhajin Allah kaga alhajin bunni wannan amma ba za mu yi magana na mutum an koma ke mu magana kuɗi ce kai ba ka gani yarinyar hanza da ciwo a daji hannunta yana ciwo shine me ko da na san kai kalla kai ba zan ce ma kuda ba ka haram ba kai kalla ne ba ka haram kuma na san dama ungul ba ta gaiwar banza ka ga yarinya doguwa santaleliya fara an ce dogon mutum rabin me ake cewa rabin kyau ko ba hajjaji ni ba ne da Allah fa yarinya hannu na ciwo amma ba dai ka kidime ka rude ka wani wannan shikenan tunda hannunta yana ciwo ki je ki jika ta ki sha ba haka mutumin da yake baka mutumin da ake samun alawaju a tare da shi ya ce ma ka tafi wannan ba wannan zancen ba wannan zancen kake so yanzu a yi kawai a turo mai ita mai magana da ita kin ga zo nan mai a'a na an tsaya na yadda zan turo maka ita amma ka san akwai tsohon bashi cika kan kuɗi na kwanaki ma ni baka cika min ba kuma ni ba na so amfanin zunubi romo yarinya za ka ɗauka ka sha sha'aninka don haka dole ne a bani kuɗi in san na didimus kuma na bin bashi dama yauwa na gane zan biya har da ƙari ma zan baku ƙara jari a to in ja hannu na mana shi ne za a baki ki turo ta kin san dai ni akwai kuɗi ni dai kuɗi ne magana kuɗi kawai an zo magana ƙarshe kenan kawai ki turo min ita mai magana to shi an kare tunda na san dai ba hannun za ka fama ba dole ji za ka yi ya sake jin ciwo ba don haka kawai shi kenan harka ka kawai za ka kashi shi kenan kawai ki turo ta ki zauri ki kawo dan Allah a kawo dan Allah
tayi zaki kai mai waina. Karshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki. Alhaji da kuli da so da miya. A kawo kowanne. Yawan to shi ke sauri a hanzarta ta to. Haka to. Ta biye wa shirin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta mai shi kamar ba wani. Yawwa Hajjaji, bara za a zo a same ki. Yawwa. A za ka miki kwantar da hankali. Ina so mu wata magana da ke. Idan har za ki zai da bukata. Sai ka ce ba 'yar gari ba. Ina magana akan ko me kike so zan baki ni dai kawai ki zo inda nake. Shi ne zance. sharaɗin da za ka faɗa musu in dai ba su saba addinin musulunci ba na yadda zan yi. Kin gane duk maganar da za mu yi ita Hajjaji ta sani kamata a ce ta fahimtar da ke to amma za ta yi miki bayani dan Allah dan Annabi ki je za ta turo ki gida za ta kwatanta miki kawai ko menene ki za a yi miki ita ta san zance. Shikenan Allah ya sa Hajjiya ta bani. Za ma ta baki ai mun gama zance ta san komai. Aba kai jama'a. Wai fa ba a kin kawo ta sun ce wai kowa tun gadon mu ya ba ai kawai ki akwai wasu manyan da nake ba ki wallahi akwai naira can zan kai ki yarinya Hajiya ta ki fito wallahi ki fito ki fasa ki gaya ni ku kuma neman kuɗin da ku ta haka kuke neman su haka yake ai bari ki ji gaya ni ina gaya miki Hajiya ta ai tunda kika shigo cikin gidan nan aikin riga kin zama hannu akwai wasu manya-manyan alhaza da nake so in gaya miki suna son mata irin ki haba ke wata guda kin zama celebrity kin bude yarinya haba sai dai kawai mu je ki canza kaya haba ai an wuce wurin kin ga gaskiya ni ba zan iya ba zaki waye kafin ke mata nawa ne suka faɗi haka amma kuma abu kaɗan yau gashi sun waye baki ga wacce ba da uwar motar da take yawo ke dai haba Hajiya ta mu je dai kawai mu je ke dai kawai Hajiya ta Allah ya ce ke ki fito a sha harka haka ni yau ya za a yi gobe kuma wata ya za a yi kenan ko ni na fi karfin kare na min hankali wallahi tallahi na fi karfin kare na min hankali har da zaka samu wata a gurin abinci wai har kake kai ni wallahi bari ka ji in gaya maka ko ni ka bewar kan kabari ce na rantse da girman Allah kai me yasa kike irin haka ne mun riga da mun yi wannan magana tunda ba kowa ki tsaya mai maganar nan mu daidaita ba wanda zai ji ni wallahi kare nan hankali ni fa ka rainin hankali bari fa ka jima in gaya maka abin naka rainin hankalin naka yawa wallahi kawai wannan magana ce za mu tsaya mu daidaita kanmu mu tsaya mu sirranta tunda babu kowa ne kike tsoro ne dan Allah dan Annabi ki tsaya kowa ma iji an yi a tsaya ai magana tunda haka kike so kowa ma iji din ai ni ba kunya ce da ni ba tunda duk abin da namiji ai ado ne ke ce zaki ji kunya gwara ma ki tsaya mu sirranta tunda babu kowa amma tunda haka kike so mu je hakan ni na fi son kowa ma ya sani ni ado ne a gari ni kai bari ka ji in gaya maka
mu rashin kunya gaba muka bata ba baya ba wallahi bari ka ji in gaya maka lalle ke za a je da ke tunda abin haka ne billahi alladhi la ilaha illa huwa to wa yake tsoron a jika mai gishiri ko mai kanwa na fi son a je ai komai wallahi tallahi ta abin da ke so haka nake so ai ina son kai ya bakinka ni wannan ma magana da kake min ta farfasa min zuciyata kake kamar in yanka maka tafi wallahi nake ji ne abun mari abu ne na harka zai a yi ta abu dai dan Allah ta annabi kinga babu kowa mu je kawai ta biye wa shirin zuciya ta ki haƙurin maraicin duniya sa abin da nake so da ke ta ki jin maganar yayi za ki ga al'amuran shagon nan ma sun canja wasu abubuwa na shago za su canja saboda zuwan saboda ke me na fuskanta mai farin jini ce kuma kina da kanki daidai gwargwado don haka kasuwar shagon mu zai canza za mu samu alkhairi kudade za ta ringa shigo mana kin ga hakan kuma daidai ne abin da yasa na ce yara na da muke nan shago su zauna a gida ba komai ne sa ne wannan abin ba kin gane na yi haka ne saboda idan suka zauna a gida ke kuma za ki kasa a nan ki tsare duk wanda ya ganki zai zo ne dan ke wani ma zai zo cin abinci ne dan ke wani ma ba yunwan yake ji ba zai zo ne idan ya karɓa abinci ya loma ɗaya loma biyu daman ganin ki zai yi idan ya loma ɗaya zai ci a alwaji idan wani ya zo kika saba shi gaisa kin ga kin goge da shi idan ma saurayin wata na ciki ba mu da matsala kin ga ba za ce kin mata kwace ba ma'ana kin mata sinacin yau daman kin saba da shi wannan gido na shirya su na ɗora sa ke tsera na sa suka zauna a gida inda kin saba da mutane tsewa kenan da saurayin wancan da naki da naki ba dai kin aikin ba mu takin zama naki kin gane sai yaran nan dan bariki ba hankali ne da su ba ga rauni a hannun za su iya fama amma kin ga idan aka zo a kin saba da wata ana ta dariya na gaji ya an ne miki alkhairi za a ce da mun kin saba da su babu wanda ya sai miki wata magana za a yi tsanin makin saba da suna wajen nan ni ba buɗe zance zan yi ba in ka zauna ne mu samu alkhairi ki samu alkhairi ita ce rayuwa kin gane magana amma hajiya duka na ji zantukan ki da kika gaya mu amma sai dai idan na zo da kuskure dan Allah ki yafe ni a ba wani wata kuskure na yafe miki za mu yafe wa juna kuma kin san ni halina ba da hakuri daga kan tari haka nake kana yi min zan yi maka zaman bariki ne yau zaman kwatar kai ne babu ruwana sannan kuma batun kin gode ni ma gode da miki saboda ni da ke fata ruwa za mu yi mai amfani juna yau mu cuɗi juna ma'ana in taimake ki ki taimake ni dan alkhairai shigo ni ma ya shigo hannuna kin gane zance na yauwa ina so ne ki samu albarka irin in bari ki samu dan kudaden ki ni ma in samu ki samu dan gidan kanki ki samu dan motsa ki kina juya kina abin da yake so kin san babalar mace an ce alkebban mata wallahi wani yana son fara mace ko da manya ci kin gane ba na so fa bariki da ki miki albarka ki watse ki lalace ki dawo babu baki da komai ki gode ki suna tsira arziki ma baki da shi ya zama kin koma sai da gora da sigari to ba na so ki da wannan to ina so bariki da kyau albarkan bariki ta ratsa ki zama muleliya da ke ga gida ga mota bariki zangon dandi ba na so zai miki allan gero alkhairin ki zai shafe ni ni ma kuma na zai shafe ki kusan abin da nake so da ku ne ke da kika ce baki san shi ba to ko kin san shi ko ma baki san shi ba ko kin fahimci waye ko baki fahimci ma wane ne ba tunda ni na san shi mandiya hanshakiya to ai shi kenan magana ta kare ko anti ni fa gaskiya ban san mutunan nan ba sannan anti ban gama yadda da mutunan nan ba a'a to ke da shi tunda ni na yadda da shi me amfanin ki yadda da shi ai yadda ta ita ce yadda ki tunda na yadda shi kenan fa ni'ima hankali kwance sai kin yadda tunda na yadda da shi ai shi kenan ina ni kin yadda da ni kin aminta da ni kin lamunta da ni kin amince da ni ai magana ta kare anti ita fa wannan ba za ta gane ba ya kamata kawai ki tura ni ki rabu da ita ban gane a tura ki ba ke gaskiya rayuwar da kike wallahi ba shi da kyau kwanan ki nawa a gidan nan kina fita kullum sai kin fita kin samu ni tunda muka dawo shekaran jiya wajen abinci ina gida a zaune gaskiya anti ni zan je naji a cikin ku duk gaba ɗaya ba wacce ba na so da je amma harka ta Mariyo sai ku yi hakuri sai na samu muku ita dai ke nake so ki je anti ba kya ganin ciwon da yake hannuna to sai me
Ke mai da hannunki na ciwo. Harka ce ta nema. Ai ba da hannunki zaki ko kawai ke fama ba. Sakar hannunki nemo mana harka yarinya. Kawai ki tafi ba ruwana da wani hannunki na ciwo. Da hannunki zaki ha? In ji zance. Tunda na ga abin naki haka ne. Ba zan kyale ki tafi ke kadai ba. Sa ki zan yi a gaba. Kafa ya kafa ni da ke mu je na raka ki. Idona na gani cilla ganin annaban tsuwa. Ku kuma ku shirya ku tafi shago. Mu je da ke ko ban shiga ba in nuna miki kofar gidan. In tabbatar kin shiga. In dan ba da 'yan mintuna ko 'yan dakoki in ga kina cikin gidan sai in juya an kada kaina in tafiya ta. Je ku shiga kuma tafi shago. Kun ga rana ta a'a ni ke watsaki kan ubancan wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Tasha ce ni wallahi. Ke kuma muje an kai ki haja. Ana asara ne yanzu ya samu da kira ake fa samuwa harkar nan ita ma harkar wahala take yi yanzu ba a samu take kuma an samu je. Ta biye wa sharrin zuciya ta ƙi haƙurin maraicin duniya ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya. Ba za ta turo ta bane. Bata dauka ba. Wa to kin ga gidan nan ne gidan. Kuma kullum gidan nan a rufe ke ba a budewa. Yanzu ma kin san dalilin budewa? To an bude gidan ne saboda ya san za mu zo. Baya bukatar muka zo mu kwankwasa ko mu sallama kawai an riga an mana iso mu shiga. Shi yasa aka bar gidan a bude. Kuma ke za ki shiga ba ni zan shiga. Idan kika shiga duk abin da ya kamata idan kika je ki duk wata kyautatawa da siga da iya yi da kisisina da kwalangwaso da duk wani abu to ki tabbatar kin yi saboda a samu kin gane a za ki iya shiga dan Allah ai ba abin da ya dace ba damuwa ne farin nan kwarkwatan nan iya magana daɗi mai daɗi dan ƙarya-ƙaryan nan biye wa sharrin zuciya ta ƙi haƙurin maraicin duniya. Shiga daga ciki sai mai magana kawai. kuma ina mu shiga ɗaki ni fa ce mun kai na zo za ka ɗauki kaya ka bani Ko kayan ne kafin na tara su ina shiga kawai baki da ni. ka shiga kawai cikin ɗakin ka ɗauko mun kaya Haba ke da kika zo ki karɓi kaya zan baki sai kuma ɗan abin da ba za a rasa ba. kawai ka je ka ɗauko mun kayan idan ba za ka bani ba da fitar da tafiya ne Ke ba za ki shiga ba kenan ki karɓi kayan an turo ki ne ki karɓi kayan. Wai Hajiya ba ta yi miki bayani ba ne? ba bayanin da ta mun To gaskiya ta rufe ki dan mun yi magana da ita wara kin ga. Shi ne kuma ya rage miki yanzu lokaci ya kore miki ta biye wa sharrin zuciya ta Mu shiga ko kuma in yi anan. idan ban shiga za ka ɗauke ni ka sani cike ne Mana ai tunda kika zo dole zan yi wannan abun ko mu shiga ko kuma in sa ƙarfi saboda saniya ba ta zuwa kwata ba a yanka ta ba. Na za ki je? Ai ba inda za ki je tunda kika zo gidan nan sai fa na yi wani abu. za ka bani hanya na wuce ko ba za ka bani hanya ba kai malam dan iska kawai mara mutunci Ki iska ki zo gidana ki karɓi kaya
ga kaya zan baki kuma kina ci a dan iska. Kai ba dan iska bane, ka rike kayan naka ba na so. To ba inda zaki je. Shiga! Malam ka matsa min na wuce. Haya kika ce? Haka ne. yayanta na gaskiya. Kamare ni? Na mare. Ni kamare ni? Idan koya mata tarbiya, amma ta mai shi kamar ba wanta ba. Ta ɗau hali ba halin gidan su ba. Ƙarshe da na sani ta sa gaba. Rashin haƙuri ya ja miki. Rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki, yanzu lokaci ya kore miki. Shirin zuciya ta ƙi haƙurin maraicin duniya ta ƙi jin maganar yayanta na